Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma na ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani, na yi muku bayani akan maka wadda ake nan ga sarrafawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ɗaya daga cikin cigaban da aka samu ƙarƙashin wannan jagoranci na sojoji, jagoranci na CNSP, jagoranci mai albarka. Kuna gani to gashi mun zo daidai inda za ku gani tabbas ku ga zahiri, ku tabbatar da wannan gwamnati tana nan bisa aiki, tana kokari. Kuna gani wannan maka ta kasar Nijar ce a nan babban birnin Yamai, kuma ba wasu bane suke nan ga yin ta sai matan sojoji dan kishin kasa da kawo gudunmuwa 100% dan ganin an yi yaki da yunwa a cikin kasar Nijar. Insha Allah kuna gani maka da ce, kuna gani ga tanan wurin kala-kala, kuma irin abincin da kuka sani iri namu na ƙasa, iri na gaskiya, tun daga hatsi zuwa masara zuwa dawa da duk sauran wasu abubuwa wanda kuka sani muna nomawa a ƙasar mu ta Nijar, su ne ake sarrafawa a yi wannan maka. Ga tanan kala-kala, akwai spaghetti da macaroni duka ga sunan kala-kala. Kuna ganin ma'aikata ga sanan wurin aiki suke nan gayi, babu dare babu rana. Wannan shine ɗaya daga ci gaban da CNSP ta kawo a cikin gwamnatinta, kuma insha Allahu muna kyautata zaton cewa nan gaba ƙasar mu ta Nijar in Allah yarda, abinci ba dai mu je wata ƙasa mu kawo shi ba, sai dai a zo ƙasar mu a saye a huta da shi a ta wata ƙasa. Mu ya wadace mu, ba dai mu taimu sau ba. Masha Allah.